yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Ubangiji ka ƙarar aminci nan ga wanda sansa ya zama hutu. Daga abdi sidu farin duba rahama ga duka halittu, sinadarin da sai an hada da shi ake saduwa da bukatu. Abun rafi ko kura ta kalminsa wanda ba karama ce ba. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Mamallaki a wagga salatin sanya sahabi har alaye da auliya kamar Tijjani da Barhama shugaban sufaye. Iya ta san su mun sha mun tatil har ma muna yin maye da auliya umu dai muka yi rubutun sha'anin su ba karami ne ba. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Ubangiji ka zamta gata na kai ka bani ni ɗaya tilo fagen yambo ka dafa min Allah domin na zaman togolo yaƙi ya su dafan al'amura na zamto kamar ɗan kallo bani ilahu kai mai kyauta ne na san ba za ka gidan kan ba. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. A lafiya buwayayye a sama kasaita aka sai bushiyar hasake wanda ke fudda manya-manyan rasai ya hadurci tausan mushen nan da ya mace cikin kiyasai jawadu ka yi min rai ban kyauta ta rayuwa garan ba ta kare Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Sadiqul musaddiqu na gaishe ka da hafaliyar zatin nan Al-Mustafa adan al'arshi mai kyan zubi da kyan zai wannan kai bari in faɗi ba boyewa shi ne sha'anin Allah nan ba abin da Allah zai yi cikinsa babu kai a wancan rafa. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. A lafiya isasshen da ya kiran wata gami da rana dinnan kana ya kirawo ma bishiya ta jujjugo ta zo kuma sannan suka yi ladabi a gare ka gami da gaisuwa ta kasaita nan kana sun ka ce labai ka rasulun sha'anin ka ba karami ne ba. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Al-Mustafa hijabil azami kai rabana yake dubawa da kai kadai ilahu yake wa kirari da lafiya ta akawa da kai ilahu ke bude komai da kai ne yake kullewa sirrin goya gaibu cikin gaibu sanin ka ba mai yiwuwa ne ma. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Kashi fulbaraya Muhammadu da Mustafa Shalini Badaɗi na Allah yarda mai buɗe zuciyoyin kunne ga rabbana habib kai ne ka zamo wanda ake kira Shalini ba abin da za ka bi dagon rabbi Mustapha a ce da ya yi ma. Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilas maka dan lamarin ka ba wasa ne ba. Ko da Ubangiji bai samar ba a take zai kasance sanan ya ce da kai masoyi na ungun mai kake bi laban da wannan
yanzu in baka in maka gani ka kai isar da zan maka wannan daidai da addu'a in ba sunan ka rabu ma ba zai saurara ba yabo da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba al'amarin ka na kunce kayi ya tsallake tunanin zuci girman kaɗa an gaza ganewa ya kamilin wara managarci almustafa asirin koya sanin ka sai dai kawai mahalicci a san kama a san ko kai waye har yanzu mai sanin ba a samar yabo da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba yabo da tamburan mai girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba da shi sirrin Allah bi hakikanin ramani shine fardi shine kulli ya buɗaɗiyar kofar Allah ne shine sanadin samuwar komai gaba ɗayansa alkhairi ne a sade ka kan fatahi ne da rashin ka ba alkhairi ba yabo da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba da sirrin ka ne Allah ke raya rayuwa ta zamta rayu ga mai rabo da kayan Allah har in ya baka kam ya bayo a dairul mudayir saiful lafiyayye ga duka biyayyo Ahmad kamun kyautar da kake na san ba za ka ki mu yabo da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba gyara zaman kamar dubun nasara maɗaukaki a ƙasa da sammai dan masu rangwamin kimsa daidai mai daraja da tarin gamai ya mai biliyoyin alfarma sannu karimu daga karimai karamcin ba dan kai ba karimu da bai zama karamci yabo ba da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba cikakke uba ga cikakku ya mai cika da babu irinta matabbaci a tsantsar girma kaburin kasa kaga wuta a lafiya kuwa yayyen girma almustafa uban managarta kai ne jawadu kai ne kasan halin ka unga gobe a roka yabo ba da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba yawan da shi ya raya matacce rayuwar kauta zamta rayu ya wanda shi yake shafe cuta ya tashi goma da gajiyayyo ni maɗaukaki da girma da ruwa ya biyayye uba ga biyayyo lamarin ka tabbas sai Allah ga dan adam sanin ka ba zai yiwu ba yabo da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba har wa yau ilahu da wasira ga Mustapha ka sauka da na sahabi har alil baiti waɗanda kansu ka gama baiwa sannan ka ƙara ƙarin yardar ka don ga shehu mai hausawa a rasimi tsarin nan nawa na saduwa da babba nan ba yabo da tamburan ban girma ya rasul tilasa maka dan lamarin ka ba wasani ba a gaskiya kabiru bayan waka na kware ina da iyawa Allahu ya yi min baiwar murya ta waka wajen rainawa zulman da kai kace in mun gode zaka kara ninko baiwa godiya nake yi da neman dadi
ba wai ina fahari ne Yabo da tamburan ban girma ya rasuli tilasa in maka dan lamarin ka ba wasa ne ba yabo da tamburan ban